wane ne maƙiyina? Shine wanda yake farin ciki da musifar ka kuma yake bakin ciki da alherin. Maƙiyina. Duk abin da zaka ji daɗi to yana ɓata masa rai. Duk abin da zaka sha wahala to yana faranta masa rai. Maƙiyina. Da ya ji an ce baka da lafiya sai ya ji daɗi. Maƙiyina. Wani cikin ku ɗaya da shi maƙiyinka ne. Maƙiyina. Wani uban ku ɗaya da shi maƙiyinka ne. Maƙiyina. Wani ɗan uwa ne. Maƙiyina. Wani maƙoci ne. Maƙiyina. Wani gidan ku ɗaya da shi maƙiyinku. Dama mafi yawan maƙiya ai na kusa ne. Tunda na kusan shi yake ganin ci gaban, shi yake ganin canje-canjen da kake samu. Shi ko maƙiyi ba kai kake sana'anta shi ba, shi yake sana'anta kansa. Saboda haka dole sai ka samu maƙiyi. To malam da ni da kai da duk wanda ya yi duit in wannan bidiyon ko kuma ya hau voice in wannan bidiyon, wacce addu'a ce za ka yi mana ta musamman game da maƙiya? Allah ya tsare mu daga sharrin maƙiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Masu sauraro, ku yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Zol voice Abu Shu'aib.